saman zato annabi fawqal kulli sayyidul anam ya na saman zato annabi fawqal kulli sayyidul anam ya mai banka mai sitira farko ni kai nake ambata zul aqdar mai iyawa mai gyara cika da tsaiwar wata komai ni zan yi sai ka sani tun kan ini ko ido na kyafta aya mai mun da juya komai na san Allahu ka wadata kai ke tafiyar da motsin mudu mai juya tasarrafin duniya subhanaka mai gani da jina ikon ka ilahu ya buwaya aya mai banka kara bani bacin da nake kasa in iya cikin lamarin ubangidana ya Allah karkasa na juya ya na saman zato annabi fawqal kulli sayyidul anam salli ala adan duniya rumfar kowa farin jakada wanda ka kai aji na girma ko mun safa daidai wa daida mijin su Khadija shugaban nan wanda da mu yayi wa shaida shine sanadin zuwa a dace mai sakon nan cikin irada anan zan fara kamun kafa tun kai in shigo in fara kiwo tsira ka daɗawa annabin nan da ganin sai ke kawar da ciwo farin duba haikalin na da ƙaunarsa tana hana mu yawo mai matsayin da ya wuce kaf kaunu fa kun jigejin awo ya na saman zato annabi fawqal kulli sayyidul anam amin ka tare amin lamani in sanya mutum gidan annabi su ne masu martabar nan a tare da su fa babu aibi jikokin sayyida amina na rantse son su babu zaɓi alul baita gaida su ne nake yi ya jinin annabi Allah sa da matan gidan da babu kamar yasu a kima su ne matsayin su ya kai da an yi batun su ai an gama su ne matan gidan annabi mun san wallahi sun girmama kai daga jin batun su kasan sun wuce gabare an jima ya na saman zato annabi fawqal kulli sayyidul anam a sako da jigajigan tafiya mazan jiya gaida ashabu mazan